Maira ta tsani maza, ta tsani soyayya, tana da jijji da kai. Banzawawa kawai. So da so. So da so. Cewa kake Allah ya tsine wa so? Idan da a ce ka san irin halaccin da so ya maka a rayuwa ba za ka taɓa faɗin haka ba. Dama ni kika mara? Ana mai sanar da ku shahararren fim mu, sabon fim mu mai suna So da so. So da so sabon aiki ne wanda ina fatan zai ƙayatar da ku sosai. Wanda nan ba daɗewa ban Allah ya yarda za mu fara saka muku shi a YouTube channel ɗinmu mai suna Arewa TV. Arewa TV. Arewa TV kadai. Ka shiga ka danna subscribing sannan ka danna ma alamar ƙararrawar sanarwa. Domin sanar da ku sakonninmu da zarar mun dora. Mun gode.